A wani gari da ke gabar teku mai suna Tarabulus, aka yi wani mashahurin attajiri, ɗan kasuwa, marowaci da ake kira Alhaji Buba ɗan Bauri. Yana da wasu tsofaffin takalma da ya kasa canzawa saboda matsolacinsa. Saboda yawan faci da ya yi ta musu, takalmin sun yi nauyi sosai, sun karkace ta ko'ina, amma baya iya rabuwa da su, don kada idan ya cire su ya ba wani. Duk garinsu kowa ya san waɗannan takalman nasa, har akan buga misali da su. Wata rana Alhaji ɗan Bauri ya yanke shawarar rabuwa da takalman nan nasa don ya huta da tsegumin mutane. Ɗan Bauri ya ɗauki takalminsa ya ajiye su a wani makewayi inda mutane ke zuwa don biyan buƙatarsu. Ya ce watakila a samu wani mabuƙaci da zai ɗauka. An yi daidai wani ɗan sarki ya shiga wurin, ko da ya fito ɓarawo ya ɗauke takalminsa. Da askarawa suka ga takalmin ɗan Bauri sai suka je suka kama shi, suka tuhumce shi da ɗaukan takalmin ɗan sarki. Suka yi masa matsiyacin duka, sannan suka kai shi ga alƙali, aka sa ya biya kuɗin takalmin da aka sace, kuma aka ɗaure shi. Daga bisani aka sake shi, kuma aka ba shi takalminsa. Sai ya je ya jefa su cikin juji. Akan hanyarsa ta komawa gida ya shiga kasuwa, ya sayo wasu irin manyan kwalaben ƙarau da turaren almiski a cikinsu, da nufin idan ya dawo gida ya aika da su ƙasar waje don a sayar ya samu gagarumar riba. Da ya zo gida ya shanya manyan kwalaben na tsakar gida, sai ya ji ana sallama. Kafin ya amsa, sai ya ji an ƙyaro masa takalminsa ana cewa, ga takalman ka nan ɓarawo ya sace, na tsinto maka su. Ƙyaras, takalman sun faɗa kan kwalaben turaren duk sun kashe su. Ya ruga da gudu, bai ga kowa ba. Ashe wani bawan Allah ne, ya san shi kuma ya yi haka ne da kyakkyawar niyya, don ya yi amanna ɗan Bauri ba zai iya yarda takalminsa ba, kuma tun da ya jefa masa su ya yi tafiyarsa. Alhaji ɗan Bauri ya ji duk ya tsani takalmin nan, sai ya jefa shi a wata magudanar ruwa kusa da gidansa. Yana ganin ya huta, ba wanda zai sake ganin takalmin. Bayan 'yan kwanaki kaɗan